An kwa mana. Wula. Sura mi nduma maltuma Mufida raye mu n'okubutama dana tadira mu zana da palani sani imye yirganga obama ka yirgan kunye yama da nyaga ya tara palatum je shamasu nai sa ka bi so mun tir kamin ko kuri yama zagbana ba mi tin wani kwala sa shere kace ma hadin dira nyala tin be shama ko ra ko hatta na tara na lo za ayinga mala jibi ashe mu fida ku bana mu kan ba mi ko kwala sa shere la chaîne de maintenant de Jala Jala, on fait la varzate de la chez du on y a un temps de chez. Mandignama, Bandigna, Shedding Bama, bien le Pongani. Domina, come, Katima, and look, Madison Mandignam. Modern Cape was a solo, the cartoon is Mampuya, 11 so no Bolsham, no lave. Chala office for local come dunia share nan la ko kaya wajin ne tara ko da ban jin kuna kan ajiya dalan ce ko ce dan dai kun shi yin ce ka na ban tin ba shi da zonan la office nan da ko biya shi kan ce ko ajiya bibi so wani fata nan yan gaba Aja rumah lu sih. Oh iya dah. Njetwa arafun ju uche makantin lare arafun foroni nepti bana ba patina tini change nepti banye denta detona arafun foroni ande foroni ra yira ta bu ma na chimbir sunwa arafun foroni mande ni ande wor mutana min mana na ni kala ni ma ti chanye mande nyele sunwa wor mana mi do kishita mala chini wora yipa
Sundia nyina mbedu ndo mwana pati so amegaya ni dana makasa pompo wonsaka mzee dana mauna mamma na pompo ni pombe yuma stam kama za hari kwa dana maana tele kakalasa kafete pati so kate foba na maji mara muna munka sasa ndio sababu na yeye kama manzuba na mabi soma sasa ndio kusoma mtakaya yetu hapo shida la shamba au ndio manzuba Ano kung kulubin mo? Wala siyang po ba, Maji? Doon sa kanya ng palas mo, niya ng palas sa niya, ala. Mangin po ko. Beka na. Mangin niya sa kapten, ikaw ito pala siya, ma. Doon sa kanya ng palas. Yan po lang ba na makarle, huwag nang malab siya. Kaya sa ulit mga paladi. Hindi ko sila ka naman, George. Sa sulit ka. Sama, kaya na siya siya kansa. Wala. Nani? Kaya na sama. Nani? Mzee, wala ka na farahana ka pa ako so madadyan ba mzee, mzee, wala ka na farahana ka pa hindi ba kadadyan ba mala boshiga ta kamba Sundia. mzee, ang naman tapa ang pag-uso. wala ka abol mama ya wala ka abol mama mzee, on ya makatartan ni makarani ng yolo no yan. ka wala ka yung nunun po ba naman wala ka yung bulo taya Mzee, maya no nakatayi nyo nani jirgana do ko sabe kala. So alam pa ba sa yung dara la yung para ko kansa. Amo no ba
sunsun de kama na paaya nko to wuro na pa mi atoso pa amma teno tanai mina mbezu ama mi mbachi teno tanai na ati mina adi nya teno tanai ni mina kama na amma de kaka pin nya mani kam nya bana ma kam visita sundi nya mani a visita sundi nya mani bana ma so azuma so hadisi din tin saka zanta Sura, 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 mi anduma.
Aisha. Aisha, nie kwa. J'aime. Cantik pokoknya. Gimana? Sang Frida. Aja, mwaya, cha suja. Kukwalli na ku pana ba jabu shika pana ba. Dan walla Aisha ma a ne ka ga be la kan yela. Muri cakara nan sani. Farhana, asuma ma kita zana tibiho. Tun kun ban amishi. Boki ni ba ya mo ibori. Malik. Abang abang maya da patar ba. Wasu ka anyan la ku chat na chashani. An karama abin yin esma. To esia esi duba biyo da duba yi no da ana ku kama kena kama yin su yi waka ka ta jar. In to kana da yin dirba ka faran ko ka farke kula yi da bana. Ta hata mane amma na yin shira da ta hata mane da bana. Malik, mbona mpansa ka ana. Na dita ma na pam. Oh, mama tana ma na dubda. Mami lai kunya fi da arziki. Na zili nyafu. Da basara. Ta mama da lu ko gazi wahala ya. O kwai matizo. Ti ngwe vai fo kwai. So akwai zlatir la nyafu. Ni Farhana. Ajiya da ba wani. Ka Farhana. Dombala ka pambala. Oyu Farhana. Malik, jalan. Asal miso ko ibu Sal na targa mira ampul mamu fila so antela ampul bicha ka parle ba ni ne mazimo je shide ka de shije ase so na amana no ka zio no ka zio amana ase amina amana zio de jepa na wonna buha bo ile bonne ga won na wo so fa ha ile bonne ga won kan ma ji won kan won de zo amina fara taka zipo nkuto ne ja nkubukata nde wansiri za so packet taka zipo amana zirle ni mo kando ne besha ka nya tunzira la kapchela chang jaram chana ozi wahala shanya anya anta
Nsumta bela arati ncha. Yine jara duniya da fashe kan yi ba ma da fashe ka kalma bara. Na alaji da mara ba zila wahala. Mbwar su kima kakara na tini. Nda funyar jora ko mutama ama kama cha amti woyar madapsi. Man ka cha ti wonyi bi yar ma yetu ashanga sa ha ko yar madapsa kan yelo mi no mama yetu a. Nda funyelo. Antinya kan yi sai ba wo jon korso tiche tera mama tam. O fiti na renga ay ka ti mama ay no mutama. De kan ba tin de ka ti nya mama. Ar puara. Ndala kini ashama. Ndala tia. Amina tika makana. Sai pansolo. Na wunzun da ba mimi. Bu fi nan yan kurgune shin tala ka ya basha nin ti an fara yin zum sa kunya. Nda ba yin zum tare su da so ma mufida. In sa da an da sa da masa shi. Nda ba mimi. Masha Allah. Amma bara mai kun kan ne. An gari yo an kan takata an garin roba ne ma. Madara zaman sirnin fun man so mun mal duniya bukata. Kan sa saka can zo nin nin fun lalata mu. Sirmin tunda. Mun shi da mu. Man san. Amma zuwa man mu bidan man sa da ga ngole. Sa su mu da sa. Baba bichisa. Pasa ayo. Man sa da ga. Ta shi kan kale ya mai kan sa sai. Anya yi ko ama ka kwartin jona. Dik mun da madara. Asu tika cira. Ko na yi ka kwartin jona. Asia. Mbato yar yamba. Anya yi no ba. Amma system fida. Ibda bushi bala. Share wala naya. Kagli. Subin la kama ya na subin la. Marsa harfi lamma. Tiyan lamma ta maka. Allah. Acha la maka masa sabasha. Tukura. Ya, la shira ya no bala. Sama shira da